bula Allah taimaka ma risa bula ba ni aliki da zaran ai wannan kai Amar Boka sai ka raki Usman Alhaji Ibrahim ya je ba da Frida Gunduma da an yi kai kyautar nan da Mr. Ibrahim Nomo DJ Sodiap ya aiko kuma ya amshi tashi shawar tanta bada eh kuma sun kawo babban godiya ya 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 kuma cha an samu ka ya ya kakadu ya kuma cha wallahi ya ya kaka samu ka fata fata wallahi wallahi bagir bo ha wallahi ya ya kaka samu ka wallahi ya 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 ce da sai wai ni kaina kai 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 a a ya ana ta yaka ya ya kaka samu ka ya ya kaka samu ka ya ya du ya kuma cha ya ya du ya kuma cha wallahi ya ya du ya kuma cha kai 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 kuma ya ya kaka la ilaha illallah ya ya kaka kada ya ya kaka kada ya ya kaka kada ya ya kaka kada ya ya kaka final wallahi ya ya kaka kada ya ya kaka final ya ya kaka final wai wai ya ya final ya ya kaka final ya ya kaka final ya ya kaka final 11 minutes 23 seconds ya ya kaka final 11 minutes 23 seconds ya ya kaka final wallahi cha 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 kuwa wallahi wallahi kai mai daraja mai kyau wai cha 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 ya ya kaka kon final wallahi to to ga prijo warden da gaugawa ya shigo da bada eh Gunduma ya shigo da gaugawa Gunduma Gunduma shigo Gunduma nani abe ya zu sai ka shi kyauta ka daga hannun galauni da shambai galauni Ibrahim mai ga governor ya wai Usman Alhaji Ibrahim Musa bismillah Musa wannan fair play na Orten za Ertel Ertel sir bu kana san bu bene a komase Ertel sir bu play ka komase ya ya ka ke ke down sponsor Ertel oh ya ma zeri amongo ina za ka kai ino ala tv wannan fa na ta ngana ngana bene pa ta sir bu play sir bu play kai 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 eh Yakubu kokari wala Ertel sir bu play wallahi ka Gunduma dan sai amshi kyautar shi Gunduma ta shi ka da biyu daga hannu da chai bom Usman Alhaji Ibrahim aya ba da shi na orten wallahi Gunduma ga sunan to amshi amshi chef